farin ciki da ka nuna mana na rana mai kamata yau. Ko za ka iya nuna mana farin ciki game da al'ummanka da suke waje suke yabanka? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya na ji daɗi sosai da wannan irin farin ciki da kuke nunawa, sannan kuma Allah Ubangiji ya nuna mana wata sallah lafiya. Ina miƙa sabon gaisuwa ta ga al'umman jihar Zamfara da baki ɗaya, da yaransu da manya duka ina miƙa sabon gaisuwa a gare su. Sannan bayan haka ina miƙa sabon gaisuwa ta ga mai martaba Alhaji Isa Makoshe Shinkafi. Sannan bayan haka ina miƙa sabon gaisuwa a gurin gwamna jihar Zamfara. Allah ban dubon basira kai mai